masu kallon Natija TV, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta a cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin mun tsaya inda da gari ya waye sai bawan nan ya ɗaura wa sa Khadijata ya tafi da shi gona, suka yi ta aiki suka komo gida. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Da dare ko da bawan nan ya zo ɗaure shi sai ya ga ta san masa kamar zai halaka shi, ya ruga ya dawo. Sa ya gunji ya rasa yadda zai ya ɗaure shi, sai ya rasa da abin ya bar shi sake. Ya kawo dusa da ƙaiƙayi ya tura masa yana cewa yau sannan lafiyarsa kuwa kamar ya haukace ko kuwa yana jin ishirwa ne. Ya tafi rijiya ya jawo ruwa ya tura masa, ya ƙiya ko kalle shi. Da gari ya waye bawa ya dawo ya ga kwanansa, sai ya tarar da shi kwance ya mummuke ƙafafunsa yana nishi. Ya dubi kwandon dusa da na ƙaiƙayi ya gansu yadda ya ajiye su, bai ko taɓa ba, ga ruwan kuma da ya kawo ba abin da ya taɓa shi. Da ganin wannan bawa sai ya ce, haba na san aya haka, haukacewar da sannan ya yi jiya ba a banza ba, ashe yana da gaskiya, shi kaɗai ya san abin da yake ji. Yau dai bai kamata a je da shi gona ba. Ya ruga ya gaya wa Sale haka. Da Sale ya ji haka sai ya lura wato sannan ya bi shawarar da jaki ya yi masa ne. Saboda haka ya ce wa bawan nan ya je ya kama jakin nan ya tafi da shi gona. Ya ce ya ɗaura masa Khadijata ya yi noma da shi maimakon san, kada kuwa ya ji tausayinsa ko kaɗan. Bawa ya tafi ya kama jaki ya kai shi gona, ya ɗaura masa Khadijata ya yi ta aiki da shi. In ya ɗan dakata da rashin sabo, aiko bawan nan ya aza masa kulki tun jaki ya ƙara mai. Suka yi ta aiki haka tun da sanyin safiya har rana ta koma ga ubangijinta. Sa'annan ya koro shi zuwa gida, ya kawo hadaran madaran. Sale na ƙofar gida zaune, ya ransu sun dawo, ya dubi jaki ya ga lalle kamar sa ta sake. Ya tambayi bawan nan yadda suka yi da jaki, ya gaya masa duka. Sale ya ce a ransa, bari in bi jakin nan in ji yau kuma me zai ce wasa. Ɗaura jaki ke da wuya sai ya faɗi yana nishi. Ya dubi sa ya ce kai yau in an kawo maka abinci me ka ƙulla kuma za ka yi. Sa ya ce a'a, har da wata dabara ce da tafi wadda ka yi mini. Gashi yau duk ranar nan da aka yi sai kwance nake cikin inuwa ina hura hanci. Ai ni wannan makwabtaka da kai ta yi min amfani. Jaki ya harare shi ya ce kai sakarai, kana nan kwance baka san abin da ake kullawa a yi maka ba. Yanzu nan da zan shigo gida na ji ubangijin muna cewa bawan nan nasa tun da yake ba ka iya cin abinci balle ka yi wani aiki, gobe sai a je a kirawo sarkin fawa ya zo ya yanka ka a yi rarraba da kai. Da kamar in ƙyale ka, sai na ga da yadda ka yarda da ni haka har ka bani shawara, bai kamata in ci amanar ka. Don an ce ko wacce amanar wani ko ba jima ko ba daɗe ya ga sakayyar Allah. Abin da na ga ya fi yanzu, in sun kawo maka abinci ka sa hankalinka ka yi ta ci sai ka ƙoshi. Wallahi in ba haka ba, in gaya maka gaskiya gobewar haka sai dai labarinka. Wannan magana fa ta kama sa, nan take ya kama ciwo ba ji ba gani. Yana ta godiya bisa ga wannan nasiha da jaki ya sake yi masa. Sale ya ƙura wa sa ido yana dariya, da ya ga ya ta ƙarƙare sai ciwo yake. In ya ci dusa ya juya ya ci ƙaiƙayi, sai cika bakinsa yake yi kamar mahaukaci. Sale ya yi ta mamaki yana cewa a ransa, ashe duk abin nan da muke yi wa dabbobi sun sani, Allah dai ne bai ba su bakin da za su furta mana ba. Yadda Allah ya hore mana su haka ba don alfaharinmu ba, ba abin da ya fi sai mu riƙa sauwaƙe musu wahala matsananciya. Mu tuna duk abin nan da muke ji su ma suna ji, mu kula da su yadda za mu kula da kanmu. Kada mu gode wa Allah akan mummunan aiki. Ya tashi ya kira bayansa ya hore su da su riƙa lura da dabbobinsa da kyau, kada su ba su aikin da za su yi na wahala. Musa ya ce, ashe har mutane na iya jin maganar dabbobi? Wannan abu da ban mamaki. Akwai ya ce, ai ko ni na taɓa ba wani Ubangiji na maganin jin sa'ad da
ya auro wata karuwa da ta matsa mana lamba. Ta wannan hanya na raba su. Kai kada in tsai da kai da labarin, sai ka yi shiri ka fita kafin gari ya waye. Da shiri ya fita, sai aka yi assalatu, ba dama ya leƙa ko waje, tunda yake kowa ya farka. Ya koma gida tun safiyar nan har magariba, yana tunanin dabarar da zai yi wa Akku ya samu ya fita ba dai ya tsai da shi ba. Zuwa asibahin fari da ya ji bayi sun yi barci, sai ya zo ga Akku ya ce, yau ba na son wani labari, abinda nake so sai ka gaya min yadda kuka yi da ubangijin nan naka da ka ba shi maganin jin maganar dabbobi in tafi, shi kaɗai nake so ba komai ba. Akku ya ce, ka koyi tambaya ga ɗan gari, ya tsarko ya soma. Kafin in je wajen Balaraben nan da sarki Abdulrahman ya sawo ni, a gunsa nake, da wajen wani bayarabe nake, wai shi Ojo. To masu kallon mu a nan za mu ɗaga wa shirin aya, sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.